Jama'a assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban sufeto general na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Sha'ibu Dukko FSI, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa lakabi da nagari na kowa, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da zaman lafiya a jihar Kano. Ubangiji Allah ya bamu nasara. Waɗannan matasa da kuke gani, mun samu kira na gaggawa ranar Asabar 21 ga watan 8 na wannan shekara ta 2021 akan cewa wasu 'yan fashi da makami sun tare wani matashi mai adai sau wanda sun caka masa wuka kuma suna yunkurin guduwa da adai sau nasa. Wannan ce ta sa kwamishina ya tura dakarun 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin DPO na Dala CSP Mansur Idris tare da basu umarnin lalle a hanzarta kamo waɗannan ɓata gari. Wanda Allah ya bamu nasara, 'yan sandan suka kamo su wanda ga su. To, a daidai lokacin suna yunkurin guduwa sun yanki shi kansa wato mai adai sau, wanda bayan sun yanke shi muka yi yunkuri aka ɗauke shi da gaggawa aka kai shi babban asibitin Murtala da ke nan cikin garin Kano, wanda ya likita ya duba shi. To, ga dai matashin da inda aka yanke shi wanda ga shi ma wato har an yi masa ɗinki. To, ba mu labari me ya faru? Labaran da suka ce mun kofar ruwa. Na'am. Labaran da suka ce mun kofar ruwa. Kafin a karaso kofar ruwa suka ce mun ka samu waje. Na'am. Ɗaya daga cikin su ya dauko ya dora mun a wuya. Ya ce in ba da kuɗin da ne da mukullin masu ɗin. To shi kuma wanda ya dora mukan na yi yunkurin ma na rukwanin zai kwace wukai. Na'am. To shi kuma wancan ya zo ya saka muka a ciki. Na riƙe wajen ne ina ta iyo. To, alhamdulillah. Yanzu ya jikin naka? A da sauƙi gaskiya. To, ya ka ji da kaga sun zo hannu? A gaskiya na ji daɗi. Na ji daɗi. To alhamdulillah. Kamar yadda kuka ji ga raunin da ya yi masa, wanda alhamdulillah ya fara samun sauki. To su kuma ga su ɗaya bayan ɗaya, wato za ku ji daga bakinsu. To, me sunanka? Sunana Baffa Sani. Ina jinka da ƙarfi. Sunana Baffa Sani. Shekarunka nawa? Kaduna 20. A ina kake da zama? Makafin Dala. To ga ka a hedikwatar 'yan sanda da ke Banfai. Ba mu labarin me kai. Mun tare wannan mai dan sau ne da muka tare shi mun hau mashin dinsa. To da muka hau mashin dinsa kuma mun tambaye shi ya ba mu kudin jikinsa. Bai ba mu ba shine muka buga mu wuka ya mana iyon barayi muka gudu. To, daga ganin bakinka akwai alamun abubuwan da kake dan busa da me kake sha? Sigari kawai nake sha da wuyi. Na? Sigari da wuyi. Me sunanka? Mugutar Usaini. Na'am. Mugutar Usaini. Shekaru? 20. A ina kake da zama? Makafin Dala. To ga ka a Banfai hedikwatar 'yan sanda. Ba mu labarin me kai kuma ga wayoyi a hannunka. Me adai da sau muka tare muka ce ba mu kuɗi. Da ya ba mu shine muka buga mai baka. Ya sa mana iyon barayi shine aka kama mu. To wannan wayoyin da nake gani a hannunka mu gansu. Nawaye? Namu ne. Su a ina kuka same su? Siya muka yi da kuɗin mu. To ba mu labarin irin wannan tara dai sau da kuke kuna kwace. Kun yi ya kai kamar sau nawa? Gaskiya har ga Allah tsautsayi ne wannan ne karo na farko. Shine muka fara yin sa. Kai da me kake sha? Sigari kawai nake sha. To karo na farko amma har ai amfani da wuka na kokarin kisa? Tsautsayi ne. Kai ba mu gaskiya to. Wallahi Allah bai wannan shine karo na farko ba mu taɓa yi ba wallahi. Amma muna neman afuwa. To nadama fa? Nadama mun yi nadama insha Allah kuma mun daina. Kai fa akwai wata nadama? Gaskiya Allah bai na daɗe da yin nadama. Tunda kowa muna da sana'ar mu yalla bai. Me sana'anka? Ni kasuwa nake zuwa da ko nake yi. Kuma ba wani abu ne ya taso min na rashin kuɗi ba. Wai da yasa ni wannan abun koyo tsautsayi ne yalla bai. Ba da gani idan ka kamar ma kai bata ma gama sakin ka ba. Wallahi koyo. To me yasa wai ba ku yi nadama wai sai kun zo hannun 'yan sanda? Tun a can wallahi ne nadama yalla bai. Oke, tun kafin ka zo yan sanda? Koyo zuciya ce tsautsayi ne kawai. To alhamdulillah kamar yadda kuka gani kama waɗannan ɓata gari dai ba ƙaramin nasara ba ne, wanda duk da haka mun ɗauke su mun kai su asibiti wato domin likita ya duba lafiyarsu. Yanzu haka dai suna babban sashen binciken manyan laifuka da ke Banfai, wanda da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su wato a gaban kotu da waɗannan manyan laifuka da suka yi na fashi da makami da kuma wannan yunkuri na neman kisan kai, saboda ganin inda suka caka masa wannan wuka
kai ka san cewa dama ba wai an nema ya zauna an nema ransa ne wa gaba daya. To ubangiji Allah ya kiyaye, Allah ya kare mu. Muna godiya ga al'ummar jihar Kano na gudunmawa da kuke bamu da haɗin kai da ake bamu. Kowane lokaci muna ƙara kira kada a ɗau doka a hannu, duk abin da aka gani a yi ƙoƙari a sanar da jami'an tsaro wanda suka kira mu, kuma muna godiya. Sannan ga nambar waya zan ƙara bada ita, waɗannan lambobin waya duk inda aka ga wani motsi ko hanzari da ba a yarda da shi ba, musamman na irin waɗannan ɓata gari ko suna neman haɗuwa a wani wurin ko suna shaye-shaye, a yi ƙoƙari a sanar da mu. Insha Allahu, kamar yadda mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dukko FSI na garin na kowa ya bada umarni, za a ga mu wato kankace kwabo. Wannan lambobi su ne kamar haka: akwai 0800 32 41 9754 da kuma 081 23 82 1575. Muna godiya a kowane lokaci da irin haɗin kai da kuke bamu.